I'm gonna
Sarki jaki ya gode ya kara godiya yanzu ba haka ba
Saudiya, don't know.
albarkar Saida Fatiha idan gausin mawaƙan Gausi ya tashi zuwa Kaula haɗin nan a zo zai ba da naira 50,000 50 din nan ni kira ka tambaya in lokaci yayi ni na amsu ma ita sarki ya ji ya gode sarki ya ji ya gode Allah sarki ya ji ya gode cika baki hawa I'm gonna get you.
I'm not a man.